있으면 나의 الحمد لله عن هو نفسه هو نفسه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا اوقات الصلاه lokuta na sallah lokuta na sallah shi ne zamu fara zamu fara shi ne sallah ta sallah hada alkanu da salati da yace daga shiga cikin musulunci kenan da ta amma shi an zamu fara da ta akan yaran ta to ko ce sallah tana da lokaci sai abu ya haje hankali kowace sanda tana da lokaci na hukunta ramuwa ne tana da na uku ramuwa ne lokacin nan biyu zuwa uku na harko ana ce tari na biyu ana ce mai daruri na uku su ramuwa ce in abinda ake so ka yi sanda kullum ana so ka yi ta amutane amutane yake so a yi ta in ba ta samu ba amutane ka yi ta a daruri to in ba ta samu ba a daruri ka ga yi rabu to kowace sallah daga cikin hamsin salawatu din nan suna da amutane suna da daruri kuma bayan su wannan yi rabu to shi ne annabi sallallahu alaihi wasallama malaika jibril ya zo da kanshi ya nuna mai lokacin da za a yi sallah ba haka ba kawai aka ce sallah ko wani abu ne al-ilmu qabla al-amal ka san shi kafin ka aika shi jibril ya zo annabi sallallahu alaihi wasallama da zaba shine fakkar rana ce mishi ba a sallah ne sai ta karkata da ta karkata sai ta wannan shi ne lokacin sallah ya ce ta shi ka yi sallar azhar ya tashi sallar azhar wani shekare sallar sai bai zo ba a wannan lokacin sai da lokacin hijima ya kai irwar shi ta yi daidai da tsawon shi sai zo ya ce mai tashi ya tashi ya sallah sai da asar da asar kuma da ta yi sai zo mishi daidai lokacin da inuwar shi take tsawon shi sai ce shi ne lokacin sallar da asar ya tashi ya sallah ya tashi ya sallah wani shekarar sai zo mishi yadda inuwar shi ta yi tsawon shi ya ce ga shi bai sanda shi ne da rubu ta mita ya kare haka yi mushi daga na yi ce mushi ko tsakanin wannan lokacin da wannan lokacin shi ne lokacin sanda wanda shi ne mutane da shi ne rauni sai magariba magariba da fadawa rana a nan sanda da nisan raba sai jimini da juna ya sai ta shi ke sanda magariba ya tashi sanda ba tare da an ji wa abin saunar cikin da halawa ya zo mishi wani shekaru ce tashi ya tashi sai da sha ne sha kuma da zamanin da jajijen wannan na fada rana ya ɓace ya zo ya ce mishi tashi ya tashi ya kuma ya zo mishi wahayi da ya zama to ɗaya daga cikin uku ya zo mishi ya ce tashi ya to ya ce wannan shi ne tsakanin sallah wannan mutane da daruri abinda ke gaba dukkansu daruri in kawo da mutane sai asuba sallar asuba da alfijir ke toma alfijir fajira ne guda biyu ne da sadi da kafi da wannan ya fito da fari ba sai zuwa na sadi da sai zuwa su ce tashi sallar tashi
sai kuma sai da jajjar rana wata hudu ba ya zo ce tashi ya ce to waɗannan su ne lokuta na sanda shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya zanawa annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya nuna mai gini ne to lokacin nan babu ba san babantar ta lokaci ba kamar yanzu da an san yadda an bada to yaya za a yi a gane fuqaha masanan addinin fiqh malaman fiqh wanda suka san addini sun san yadda duk abin da ya shafi addini sun yi matakan karatu qur'ani hadisi da sahaba ta ya sabi abin da yayi sun bincike duka sun rubuta to su ne suka ware suka ce da sai tafsiru sai aka yi rabi ya rabi ko ne aka yi taki yadda kowa in ya karanta sai dadi sai aka ce fasalin ke da awqati fasali a cikin awqati lokuta lokuta aka ce ba ce lokaci daya al-waqti al-muhtari liz-zuhri lokaci muhtari liz-zuhri da daga azhar ya huto min me min zawal ash-shams da gushewar rana ila ina da akhir al-qama zuwa karshen zuwa kama tsayuwa kenan in kai tsaye a misali in kai tsaye cik da rana baka da inuwa ina na tsaka ne tsaka rana baka da inuwa kenan wannan lokacin baka yin sallah saboda lokaci ne tsaka rana to sai ta karkata in rana ta karkata inuwa ta koma gabas taki tsaye akwai watanni wanda ya a taki ɗaya za a yi wani ya a taki biyu wani taki uku wani taki hudu wanda yake da zamanin sanyi da inuwa take nan wajen akwai watannin na zallin zawali ake ce musu wannan duk masana fiqhu malamai sun ware su duka to in ka huta wannan daga ta karkata din nan to ya tawa sai a fara sanyi ya taho sharrin ya zo daga ya zo ne karkatawa to sallah za a fara shi za a yi sallar ana sallar yana tahiyya inuwa ka tara tahiyya kana sallar hatta je tsawonka daga ta je tsawonka cik ta tsaya to muhtari na azhar ya kare sai da ruwa to yanzu malamai za su yi istihadi su duba mantar su jirgita su ga zuwa inuwa ka tahi tsawonka wani irin ne inuwa ka dai tsawonka wani a daidaita daga nan muhtari na azhar ya kare sai mai zai shiga sai daruri na azhar zai shiga shi ne ce muhtarin ta asari wata da kamati yawwa shi kuma muhtari da asari min al-qamati da qama yake shiga tsayin wannan ila asfar har zuwa rawaya ko kuma rawaya na nan fata to azhar da al-asr daga inda mutarin azhar ya tsaya daga nan mutarin al-asr yake fara daga nan yake fara ya tafi har yanzu shi ma ino shi tsawonta kenan tsawo biyu shine an kare mutari na azhar an kare mutari na al-asr sauran dillar ruri ne zuwa asfar kuma ila gurubin shams har zuwa fata rana mutane abinda aka yi so zababban lokaci shi ne mutane raruri shi ne kuma inda sababin wata larura in ba rubu ta yi azhar aka ce kama daga rana ta karkata ka yi azhar shi ne mutane zababban lokacin ta wanda aka yi larurinta wanda wayo an bar mutum bai zo sannan ya ce to bari mu tashi ma mu yi ta wannan lokacin shi ne ya yi ta wannan lokacin da ruri kai ai abin tausayi ne ka bar sallah ka bar har mutane ka je da ruri ai hadari ha bai kamata ba ko to yanzu kuma shi ba har da kiyaye ba wanda ba har da kare ni ba yake kira sallah kin ka amma irin to gobe kowa ya amma irin shi ne kanshi zai gudu lokaci ba wani ne
da kayan ɗaya inuwa ɗin ka hutu haɗi ɗaya lokaci ya shafa hanyar zuwa inuwa ka tsawon ka in ya kai tsawon ka mutar ya ƙare an yi tsalla ka ce tuni tun da zuwa an yi tsalla an ƙare daga mutar ba su mutar ta ƙare kawai sai da ɗaruri zai shi ba ta ji ko ka ga yadda suke kowane ne annabi ya zuci da ya zo ya faɗi mai ko malamin sararin da bai daki-daki malamin kuma ka ana ɗan samun wani hadisi haka ta zai ɗan zirki ta koyi kaɗan amma nadiri ne kuma kai mai fiƙihu malami ba ka ce ba babu kaza a daidai kai ne da yana yi wa akwai shagulmi biyu da jini da kawakan kullum da yawon duk wanda mata to shi ne muka ce ga mutanen kasuwar ga mutanen na asar sai kai da larurin sallarurin su ba larurin la'asar inuwa ka ta yi tsawon ka ita ma kenan tsawon ka biyu shi ne daidai sauran kuma abin da ya saura ta yi hanyar zuwa cikin rana haɓa da wata duk laruri ne kenan da azawar da la'asar sun yi tare da laruri suka ta yi gaba ɗaya haɓa da wata rana har zana ta faɗa ga shi kenan kuma da ganin sun duka da azawar da la'asar sun zama wa in ka tashi misali ba ka yi sallar azawar bar shi ya ɗauke ka ba ka yi sallar azawar da ka tashi sai ka yi ta kamar ƙarfe kusan shida ne a yi rana ba ta faɗa ba ko shida rana ta faɗa ta faɗa ta faɗa to zuwa da yadda ne biyar da rabi bar sai ka tashi to da ka tashi a biyar da rabi ka ga na ɗaiɗai mutarin azawar yau larurin ta ba yana la'asar mutarin ta shi ba ya wuce sai larurin ta yana kana cikin laruri nawa biyu kana cikin laruri biyu larurin azawar da larurin la'asar kana cikin su kenan ka ga ba ka samu ba mutarin azawar ba ka samu ba mutarin la'asar kenan duka sai larurin su ka samu to shi kenan ya za a ce amma in barci ne an yaya mai barci da mantuwa da wanda aka tisa tsawon na ɗaya zuwa su amma in ba aka kawai kuna aiki da tuntuɓar aiki da ke samu damar tsayawa to wallah ke ta gani banna ne to muna harsun abinci kara cikin ka to kara cikin ka wannan tilasawa ne kuma su masu karɓa tilas da an samu malamai za su yi tuƙi direba tilar ku yi ilimi ran jama'a a hannu lokacin sallar su in ba yi ba ku ke lafiya a gaba ku yi kwarai ba kan ku kuma in suka yi sallar ba daidai ba a yar ba a kan ku zunubi ana ɗaukar shi a karar duk masu karnar mafi da rufe suna da kwanzu ne saboda ne saboda ba su bari mutane su sallar a lokaci kan lokaci ya sa su sallar wannan haɗin da shi su shi ne kenan wannan lokuta shi za a diba a gani a yi aiki da lokacin a lokacin da kake ta sauwa yanzu lokacin da akwai wani guri da ake yin katarar da kuma ake hudu ake sallah ko mutar da hudu ba zai bai ba kuma a yi sallah ta mu hanyar a hudu kuma a je can a yi jira a hakarin shidda ana hira da binne binne kada yi da ita sallah ba bindan ta daɗe ba bindan ta hadari ne babba a kan fasinji zuwa yanayi a kan sha'anin sallah wannan inda sun gane su sun sani direba ya yi tsayuwa ɗaya ya yi tsaya a lokacin mutane a yi sallah a zawar a mai da la'asar kuma su kai rana ta fara suna ya yi tsayuwa ga ladan ɗimbin ladan an samu ga ladan ƙasaru ga ladan wannan jam'iyyar asali isi ladan jam'iyyar suka yi ga ladan ƙasaru ya yi amma sai a ji a tabbaka na ana ɗaure kan Allah ko Allah ko assalamu alaikum fatiha musu mu a kan shi ne kawai banna ce ta kirki ake shigowa banna ce ta kirki a hana mutum ya yi sallah a lokaci sai ya yi ta ba lokaci ba
kuma har an tada min hankali tallace to suka ga mun ga azzahar da aka darurin har lo ga masana washtaraka za ka sami cikin mutum da kalli an yi tarayya sun yi tarayya mu hutari ma washtaraka sun yi tarayya tsakanin azzahar da asar sun yi tarayya mu hutari har lo anan kuma sai duk awala to sai doga shin azzahar ce ta rage ta yi gaba kaɗan ko kula asar ce ta yi sama kaɗan suka yi tare da lokaci suna da ɗan lokaci tare kaɗan wanda lokaci kaɗan suna tare da yamma to sama waye ko ƙasa ke Allahu a'lam to duk malamai sun yi mata ɗan ƙoƙari sun ware sallah ƙarfi gare ta akan aiki amma yanzu kowa ya yi sallah ko kuma salawa da fatiha duk da kawai da shi Allah ke yi sai da asar a magariba kai sai magariba magariba ita inda al-ghurubi daga kaskon rana ya bace ba fa ba wannan bane ba in kana sai ba ya sai karecin kasa ba in kana ji ka kira kana kallon yamma ha ka bacewa ce yake shiga wani guri ba zawa yake ka kareci inda kake gani a ai wasu so suke su ganshi ka kareci kasa a can sama kana kallon shi a sama zai bace ba ta fada in a sama ne kana ganin ta ta fada zana a sama jini kuna ganin ta fili ne ga tana ba sama ba wannan ma bisa wannan mantar ko bisa mantar ga sun sun ta bisa mantar wannan mantar din ta makka ana kasa ana shan ruwa sama rana ga tana a gudu a kwanka sauko da gaugawa a zai fi sauko yau tare ko so ya sauko da gaugawa ya sha ke sha ya koma to ka gani sha ne kawai sha ne Allah abin da ya ce kai abin da Allah ya ce shi ne fita to ita ɗan ɗan kurumi daga ta ɓace wannan mutta shi ne sai lada ya ta shi da sama ko ya sha yana da ta faɗa ba fa babbaciya take can ƙasa sama a lura da wannan in an je diba ta nan ake dibawa hutar wata kuma nan wajen ne ba can wajen ba za ka taikara da shi inda ba a yi ba mafi yawan duba wata ba gurbin da ake dibawa ba inda bai yi ya ce to ba da tasiri shuru da ha ita gajeren lokaci mutari gare ta mutanen ta wannan ɗan kaɗan ne ba da tasiri shuru da ha ba ka tabbatar da sharrori ta taharatu da harasu wata taharatu da harasu wata ibadatu da wata tabbatar da wurin wani ta sunan shi ka tabbatar da sunan ka gane sallah ta wuce sai da an wuce su an barka mai nawa an barka ka ji ta lokaci da zai ta nan musamman da ɗan kaɗan lokaci to kuma larurinta shi kuma ya tafi ya ta yi ila ɗulu'il fajar ha alfitar ke su ka ji dogon da dogo tun daga waɗa lullun da ta yi kai sallah ƙare to laruri na biyu ne lokacin ta ne na biyu har yi zuwa hudan wani abuja duk lokacin da sai ba ranar wani cikin ka ji kuma ne ko tare sai isha ita ko lokacin ta in jejejeje wannan na rana ya bace in jejejeje rana ya bace to lokacin ta ya shiga lokacin ta ya shiga ya tafi ya tafi har zuwa daya daga ukun dare daya daga ukun dare misali ne ku kullun da mutum yi misali ka zama ka zama ki dahu ba ka yi misali a ce ɗaya daga cikin ukun dare guda yanzu ɗaya sun karaba dare uku ɗaya na farko in ka ce rana ta faɗa a ƙarshe shidda tana hutawa a ƙarshe shidda sha biyu da mamaye ta uku Hey, look, it's in the news. I don't know.
إن الرؤية شغالة ولا كان يبغى يعني هاي الوقت كده الهجرة سياسي كده الهجرة بتاع السبع سنين أصلاً ديات هنا هو إن كيت أو نلوك تنتج كيت أكل يبغى مشابي وتعيش مثلا هيك اللي يبغى مشابي جرا رجعي إيه بدلي شيء كنا كيت فلا شيء كيت أما أكل الرؤية نلش الوقت تيجي كيت الوقت تنتبهي عدين يجي الوقت تيجي نبي كي سيدي ودي يترفعي يا هذا هي كذا مو بنت وانا شين اللوك تين سل اللي شان سوما استرا كاسني تاري اكل اما وقت المتاري سين تاري اكل متاري سو كم تا ادام لا تزور تاري على اسر وانا امي هلا رومي اما هذا سين استرا كاسني تاري هلا وقت متاري كنا اللوك تين تاري يوم تجيبه وش تاميوما سياسة salla asuba ita ko mutarin ta yana farawa daga keta wal albijir din sadiq akwai albijir sadiq albijir kabi akwai wanda yake hutawa dai da fari in ya huto sai ya gama sai nan ya sharbe ya sha sai ba sai ba shi da mai duwa da albijir zai yi shi to kuma wancan ya kado daga ya kado wancan sai ya bai shi ya sha sai ya da shi to ne shi ne madakar ya nasa tilan ne mutum ya san wani lokuta ya tashi da dare bi ba ballan ta da ladanne ladanne masu kiran sallah wanda suka dora kan su ladani ne sun yarda su ladani ne to su ya su su samu lokaci in ba haka wani ladan da kake ganin shi a nan ba ta lokaci yake ba ta sallah yi eh ladan ba in yi in yi garawa ya ba ta lokaci wanda Allah ko Allah zamna ya ce Allah akbar ko hada akbar zamna kada masala da ci tafira ta ba ta ga ku ga da dai ya so ko na bi da ruwa to ga ni ya kasu kun ga lokacin da wannan sai da ruwina na asuba daruwan da kuma shi da haifuwa ta jajjajen rana na fitowa ba ta fito ba amma ta yi ja wurwa a kagani to daruri ne wanda ya salla a wani lokacin to ya salla a rubu zai salla a misali to wanda shi aka yi samu a kan wasu yawan mutane suna salla duk a daruri da sahi mafiya aksar guda na samu haka sallar ta sahi duk mafiya daruri ce amma kuma ana samun ruwa bayan allah wanda ya taho wanda shi ba san daidai zace to kuka wajen nan so hera mu falkara mu as in da gangan ne ba ramuwa ba ta fita wannan in da gangan ne sai me zai abin da tuba ka wasu sai ta tuba ka wasu tuba za ta fita yace wala qada'u bi jami'i ma wara'a zalika duk abin da ke bayan wannan wanda muka zana to shi ne ni zai tada sai ramu zai kun ji kadan daga cikin lokutan sallah amma dan a lokaci kadan ba daukar sai an ba ni bayani sosai dan yi bayani akan wannan za a gane su da ta sabura hin yi sharɗan ko ta rana ga ta zo nan ta tsaya nan ta zo nan da rana da wannan sai shi wata rana na isa sabura ne shi yace man akhara salata ta raje waqtuha yau man akhara salata wanda zinke ta salla hatta raje waqtuha har da lokacin da ya huta to ba alaihi ba zambo ba alaihi zambo a cikin na gare shi da nini ne girma ya zirke ta salla har lokacin bai tashi zaune kaga ana samun mutane kuwa sa'ada sai su tsaya su jinke ta ɗan su ta har lokacin da ta to wanda yau na fa'ada ya zama da zini na gare da zini wanda yake kai girma a Allah ke ya ci gaba da cewa illa ya kawo harafi na istisna'i yana cewa illa tana da cikin harafi na istisna'i na toho a ciki illa an ne kuna nasiyan sai ya zama to mai mantuwa ne mancewa ne mantuwa ku na kan kowa auni auna iman zuku barci ne da ba
sai sai bar sai dauki sai ya kawo lokaci wannan anan da a lokacin ko kun ba nan da ji ba dan kiya ba to sai an yi wani abu dan ki mun da ji ba dai da ba yace wala ku sabbin nafila ba da sannan nafila wala ku sabbin nafila bata kai sannan nafila mana alai salatu inda wurin da sai dai fannonin ka ta saba yin wurin da na'ibin hannun da kwarci da ke ba wanda junus wanda junus ne imamu juma aka wurin zaman nan nan ne imamu juma hadal wani fara amman ga kuma da juma ta ba juma ta wurin juma da da masjid ya wuce da ce sai ci gaba da cewa faslu wannan fasali ne rashin salat a cikin sharhudi to sharati wanda sharadi na sallah sharadi na sallah in an ce sharadi abin nan sai da shi za'a in babu shi bai yi in sai da sharadi sharadi kaza sai da kaza in ba kaza kazan nan to sallah sai da kaza in ba abin da aka wuce sai ce wa shurudi salati sharadi sallah shurudi salati taharat al-hadath wa taharat al-habath to sai an samu sarki na dauda da naji sarki na dauda da dauda sarki naji hada sai abinda zai fito daga jikin mutum bawali ne ha gaidi ne kashi ne hutsari ne mani ne mazi ne wadi ne duk wani abinda zai fito daga jikin mutum to su ne sharaɗa ne ya musu harta da harta da harta da habasi da tsarki na dauda ta shahe ka kashin kaji mai kataka sai ka wanke kashin mutum mai kataka sai ka wanke amma ba a ce kashin kaji yana ba ka sallar kwana 40 ba kuna ta shirme ne wanka ta kashin kaji sallar ka ta kwana 40 ba ka ji shirme ne ta kwana ba ko haka ne a da ne haka amma da a gani da shasa ne filibadani a ji minar badani na daga jiki wani ne wataube da tuhuwa wani makani da guri wannan dukkan sai an gusar da su amma kana jiko ita na shasa hurmin mai tsalla bakin hannuwan shi da goshin shi da gwiwoyin shi da gehen yatsotsin shi shi ne aka hana ka taɓa da jasa da ta in babu wannan kashi ya zama shi na ruwan karshe taɓa shi ne baka taɓa shi ne taɓa kama eh ga shi nan yaro ya tutun shi a can kuku na sallar ba ina ga mutu shi kuna yan wayi ba ina wayi ne lalata alwala ta zanna wayi ne eh yan kare kamar ka ga yadda yara masu zuwa masallaci su zo zai ga wani yaron ba sani da ya tutun sa da zama sai dai a wanke kawai bai bata muku wa sallah wannan shi ne haka ya kamata ya ce wasu tarata al'aurata ne wasu tarata al'aurata da sun ce al'aura zir to wasu tarce zir yanzu zir ne ne zir ina ne zir daga cibiyar mutum zuwa sama daga cibiya mutum in zai sallah ya zamanto cibiya bakinta a gaba kuma wato gwiwa a kowannan wanda na abarka a particular to wanda wanda yake da shi kaga yadda ya sallar da shi ya ta ɗaya wuce wuya ya wuce ya yadda ya sallar da shi amma fi yadda ya sallar ka sitar cewa al'aura kaga wannan ya sitar cewa al'aura da ka sa shi ba zai ba kake amma hannun shi ba ka he kare ya cibiyar ya kare amma shi kuma shi kasa yake a bai ba shi kasa yake sai ne wannan gindin ya har yana in yana da karamar riga Allah ya kiyaye shi ne wanda yake cewa
Ja bude, i nije druga hrvota, kažem vam više. Motrim ja bude, a želi gijeli. Dekar je na hrvota. A želi gijeli. A želi gijeli, da se a želi gijeli. Sada mi je kaže da kaj, da do tija su zela, o, da kaže, i nije. Kaj su ti nabaja, da, kaj su ti kao. Jer ako gledi, jak vata, jak samarija, kaj to je. Ja, ba hana kubi sada da vandanku na dobu, na gajegi. Ama ili je buiwa, kome ili je tukada. Zaman to ali, umba hato vore. Wami kuma? Wastiki baale al-iblati sharfu. استقبال القبلة ككلمة قبلة ككلمة قبلة شرقي من نسالنا فاجبس ونقولي اجبس ونقولي ما ذا كلا كلا كو ونقولي علي ونقولي مسودا كلا كلا شيء دم أنا كتير شرط القبلة ككلمة قبلة كيسالنا ومي قوم وترك الكلام دبنا زنتي أنا سلا أنا زنتي سندا da farin mutane suna sallah suna gidansu sai da hali yanzu suka hana ko kuma mun ga wani zuwa wuya sai da kaya ana sallah ce kishin ga ya ɗauki ajiye ka ɗauka shi sallah dai sallah ce da saboda zance ba a yi da sallah kahin a hana ana zance to wani ne ya zo bai san ba an hana da ya zo fita ya ce ko raka na wuce a ɗaya nawa ɗaya su ne kayan shi a kuwa da mulmar aiki zungula da kusan shi wata mulmar aka yi ya haka yi kowa ya shiru ha a kare sallah da a kare su ina ce ku waɗannan kuɗaɗe ya ce an hana ya zo an ce tarkul kalam ba a zance a sallah kun ga ba da kai shi da yi bai sani ba ya ta wata shi ta magana shi ko hada ya wa tarkul af'al kathir da barin aiki da yawa da kana aiki a cikin sallah din ba da taki daya ko kana yi kana gyaran gemu ko ka dauko kai fage ka kana sallah duk wannan ko wani ka dauko wani abin ka kudin ka sa ba kare da aiki soshe ba kana abubuwa yi duka ba a yi ba salula kana ji larura ce kashe salula wannan aikin da za ka yi kai a kanka ne amma barin salula tana kara ka ba ta hankalin mutum da dama sun kauce daga jin Qur'ani sun koma hankali ya kuma zan sabi ba kuma hallo kiɗi kai a masallaci mai kiɗa na ɗaya kayan kiɗi a masallaci ana sallah kuma ka tsaya ka daɗe ana maka ana kada takin ka kowa takin shi a yadda yake so ake ya haka da mutum yake kuma shi da takin shi to kowa takin shi yake so sai sa mai takin shi sai ana sallah kai ana kada maka ba da ke to kashe wani ya fi da gaugawa da kashe ka tsaye da wannan abubuwa amma kun ba kashe ba abu ya ɗaya har wani ya ce inda mutum da azuciya ta ce wani mutum lalata ce ya wani azuci ya zage ka ko kuma wani ya kama kallon an hutu ma kallon mace to wanda shi ne duk a lahira in za a shiga aljanna sai an daina na ta halare don lokacin da su lalata ta to duk ilimin wanda sai an daidaita an zama to ba ke ta kowa an yi sakewa da wanda duka an daidaita da shi da Allah da ni wa ratu rajul ma baina surati wa hubbati shina lawran nan to walla maratu to mace kullaha wa dukkan ta zirt mace duk inda jikin ta yake duk inda namiji yana baya cikin da ake wasu zai biya kusa fake saboda nuna ya hanzari duk ya tarihi wannan ma a da waje banda fuska wani kafin da ta tafi fuskar ta tafinta a gani wajen gani ka ga tafinta a fuskar tafinta nan a turbo da fuskar ta nan saboda
sura nan ne kai shine mun fuska ke ci ba mu shi da cewa fuska ita take sai da fuska ke fuska da ta ma da wannan da tau ma da wajen sallah su lura akan rihi da take mafi yawan tara sallah da take ta yi akwai kuma bai sallah da muna fata tana muna fata a harka jikinta kuma ta sa a jiko haka ta ɗan ta mai yi da ta tsoro a da a yi haka da gaba mai yi da gaba ake mai yi ta hanyar jami sai ta sa a jiko da haka ta ɗaure nan ta yi sallah da yawa mun ga haka yanzu an da ya kaso yi ba yanzu za ka samu wata da har ta sa gab ta sa amma wajen sallah ya taho da duka ne dan kan ta ce a wajen sallah ta ko kai kana da rauni ka yi rauni ka yi rauni ka yi sai da ka ce kuma haka shi ke nan kuma ka ta yi sallah ga shi Allah ne rauni har ka ce ko san yake da kai Allah ya ba ko fai sai ka duka na eh duka to haka ita ma lamar ta kula aurata ma da wajha wal kaffai sai huska da kai to hello sai aka ce wa ta kuma salat da tisara illa bi illa idza kana hawa hashiru ai ta salla da sarawi da wando kada yi saboda tun da an ce kana da wando kada yi ka kari ya zuwa ka yi ta salla Allahu akbar ka ba shi a ba a san ba mai ce maka tsallar da ba ya amma ba a suwa ba a suwa ya kanan makarubiyar da ce ya ce a ta kuma su da ake sarawi jikin la'i tsakanin kuka hashe sai da wuta woman tana ji sa sau da hudu to wanda ne gashi abinda zai tsalla ya zama to da jasa sun wala mai ji kawo ba na gaira ko bai samu ta tuwa da zai sallah ka tashi ta ta riga ta ta da wala bi jin ma an yi kasul hu bihi an ali ya banko ba za mu ruwa za ka wanki hala ga ko din da hu ma ya labasu hatta ya basu ko ko bai da wata riga da zai sa har ya wanke kaya ka kwana a saman masallaci bisa da yi ka tashi ta sabar ruwa ba ci ka nemi ruwa ka rasa ka buga hukun ba ga shi kuma alfajir da yake to kuma zai wuce an an sallah kana shi gode na to ya zai yi sallah sallah ne da zata yi ma zai ci gaba da sallah shi je ka sallah ka da wannan ka gane ko to sutura na mata akan sallah wannan eh a banye mata kada ji ko su sa saboda wasi a riga ba ko wanda za ta sirri da burka da mai a bayan in kai su jira ba a ga yadda ga ta danta ha zai ne eh zama to wanda zai bi bayan ga ta danta ya rike ko kuma ta sa ta ta sa wanda sa ta shi ne ba haka ya kamata a yi sannan kuma kowa da kowa da masu kuma su kula da wannan gurin kasar ka salla uriyanin tsirara kuma sharaɗi ne rike wannan sharaɗi ne sai da shi sallar da in babu shi ba sallar ya ci Allah ke sai ce wala yuhindu ta hira salati wala yuhindu ta hira salati wala yuhindu ta hira salati ne ne adam na harati bai halitta ba ta hira salati jinkirin sallar dan ba sai kuman fa'ala zalika asarar ku wanda ya katau na ya samu wani tun da aka ce ma zai sallaka haka ba aka ce zai kai sallar haka wa man lam yajid ma yalbusu ma yastati awrahu wanda ya rasa abin da zai sitar hal aure shi ya salla babu ko ƙarai da suka tara suka tube shi suka bar shi haka kuma ga lokacin sallah ya yi ya rasa abin da zai babu ne kyalle ma da zai sa a gaban shi in ya duka janyo shi baya ya yi haka ina ta da ya haka wannan aikin ba sa shi ta ga aiki ne eh samu talle ka ba banke ku duku ku samu banke banke wani abu ne sun ba ne ake sawa da banka da daura
Thank you.
أجيرا لا لمدة أوقات يتم أجيرا أجيرا باقي بدل كرم بادي من ذلك كم وزارة كبرين أي شيء باقي كم وزارة سلطان كمان كاي عنده كاي بيكم أي كلمة من الشيزة يتم أجيرا كبرين شرع تابع قوة أيكي لمن ألوك تلا لمن تتوى لادن تادا شيء تادا ثم أشهد أن لا إله إلا الله نسى شروط مكارن تهاد تكذب الإنجيل كل سنة سبحان كبار سوى سندن سنو to ni sanata nan ne da su wannan kakari ne tambaya to jaka shi kamar zan hijabin nan mata ne ko shi kuka ce diga digin ba mu ka ce ba to ai diga digi yo wani ne hijabi ne wanda an kar duka diga digin ka bayan yawa an ta wa fiya ai ran gobe le rizil fakiru ومرأته يا مراد نجاسين وزي لي امرأته أي رنغومي تذكرات من تمتي حجاب تدوبو ميزان كسا حجاب تدوبو ميزان كسا دكاوة تلقى وانت بيزة تاكلمي يأي الولاد اللي ما زاي مسلاتي يتاكنا يتاكنا عن ياهبه زي girada ta mace shine hijabin mace dogo da take jin shi a kasa sha ake a kasa hijabin wannan na gona muna fata wuta ba shi ba na sharaba ne shi ne sharaba dogo za a yi a kasa ba ga ni ko ga ni to kuma wannan gona take da ta to ba ko kuma ta biyu so inda ta biyu an ci a daidai da sunna ni na ga mutane wanda ni ta take ni ma ya kanta ta nasi shi dole ne bayan kun gama an ci aka ba kun gama ya zuwa amma sai ga mutum idan an duka iya kudiya iya danne ka dinga kuma wannan ne sai normal kuma da kai ka ne kuma da maka kan sai kuma mun aka duka ci kuma ne ka mu za mu sarra mu ha wannan ne haka ne yake ya ko da ba su da ba mu na bin da mu ci da mata
Thank you.